Lafiya? Allah wani muke nema. Ya Jamilu baka san abin da ke damu ba. Tun dai magana shi ne da Jamila. After the success of Madobi Ruhi web series, Alamarin Dunia web series, Sasma Screen Production Limited, back again with yet another gigantic web series, Sadaukarwa. Duk wata hanya da zan bi domin in ga na samu farin ciki, ko da kuwa hakan zai zama sanadiyar rasa rayuwata. Allah shi kyau. Sadakarwa ga zuciya, sadakarwa, sadakarwa, sadakarwa. Jamilu yana da matsalar koda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dabta, ciwon koda. Kwarai da gaske. Halin yanzu babu abin da yake so sai addu'a. Ina son ki da duk abin da Allah ya kaddara maka wani sai. Ajiya ya na kin bata rai. Da ija. Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. A love is a seed that can germinate in any ties of soil, even on the rock. In pursuit of love, a blood brother sacrifices love to his blood brother. Why? Find out in Sadaukarwa. Those who expect to reap the blessings of freedom must undergo the fatigue of supporting it. Sadaukarwa. Wa ina jin nauyi na kasa bayyana mata soyayya ta. Kada ka bani kunya mana duk gurgurmayar da aka yi a baya. Karki da ki masa uzuri. A lokacin da kan ya gama cin zuciyarka da kanshi zai zo sami da har inda Ba zan taɓa. Saboda haka gaskiya na gaya mu. Za ka ga inda za ku wasu yaji. Sadaukarwa is new, intriguing, interesting, and exceptionally different web series. Story and screenplay, MD Asnanik. Producer, Zulaiha Salis. Executive producer, Salisu Bashir. Sasbas. Mana izatan yana so na ashe ba haka bane baya so na. Wane ne bai san ki? Amma Jamilu mana. ban fahimce ka ba. Ba na cin abinci. Ba za ka ci ba? A'a, da miki bani guri mana kin zo kin matse na ce miki faranci ba faranci ba. Assistant Director, Ukasha Mbello. Directed by MD Asnane. The Fantastic Director. Voice over, Ismail Mehasashen M. Matan Kaduna. The